barkanmu da wani lokaci ga cikakkun labaran duniya. Gwamnatin jihar Kaduna na damuwa kan cunkoso akan hanyar Abuja zuwa Kaduna. Harin bam a masallacin Kabul ya kashe mutum 4. An sace jariri a wani asibiti a jihar Bauchi. Sumadalla ga labaran bi da bi. Gwamnatin jihar Kaduna a Najeriya ta nuna damuwa kan cunkoson da matafiya ke fuskanta hanyar Kaduna zuwa Abuja birnin tarayyar kasar. Sanarwar da ta ce yanzu haka suna kan tattauna da kamfanin Julius Berger da sauran masu da tsaki da ke aikin hanyar don ganin an warware matsalar. Matafiya da ke bin ta Kaduna don zuwa Abuja da sauran biranen Najeriya na cunkoso kafin su iya wuce matsanancin cunkoson da ke garin Kaduna akan titin Abuja zuwa Kaduna. An shafe tsawon lokaci gwamnatin Najeriya na aikin gina titin da ya tashi daga Abuja zuwa Kano inda ratsa jihar Kaduna. To amma a lokutan dama wasu na sukar tafiya hawainiya da aikin ke yi da kuma yadda ake samun cunkoso da hatsari ga matafiya. Akalla mutum 4 ne suka mutu sakamakon bam ɗin da aka tasa a kusa da wani masallacin da ke birnin Kabul na Afghanistan. Kamar da labaran yankin ya rito cewa an jefa bam ɗin ne kusa da masallacin Wazir Akbar Khan jim kaɗan bayan an sauko daga sallar Juma'a a yau. Kawo yanzu babu wata ƙungiyar ta ɗauki alhakin kai harin, kuma wannan harin na zuwa ne wata guda bayan an kai irinsa a wani masallaci duk a birnin Kabul inda mutum 20 suka mutu. Hankula sun tashi a sashen masu haihuwa na asibitin koyarwa na Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi, arewa maso gabashin Najeriya bayan da aka sace wani jariri. Jaridar Litrus ta rawaito cewa uban jaririn ya ce 'yan biyu matarsa ta haifa a ranar Laraba, sai wata mata ta yi shiga irin ta malaman asibiti ta ce wa matarsa ɗaya daga cikin jariran ba shi da lafiya, za a duba shi a sashen na asibiti. Daga ta ɗauki yayin da ta fi da shi bai sake komawa ba. Uban jaririn Ibrahim Ɗanlami Kali ya ce ya yi tsammanin matarsa ta san matar ne, shi yasa bai yi wata hoɓɓasa ba a lokacin da ya ganta. Daga baya bayan na bar asibitin sai matar ta ce ba mahaifiyata ta kawo mata kwai. Bayan ta tafi kawo mata kwan sai matar ta sake ta koma ɗakin ta tambayi surukata ina za ta, sai ta amsa mata ta wuce. Ita kuma ta sai ta yi amfani da damar ta zauna kusa da matarta ta ce mata ɗaya daga cikin jariran ba shi da lafiya, kai mata shi a sashen da ake duba yara. Sai matar ta kyale ta ɗauke shi, tun daga sannan ba a sake jin ɗuriyar ta ba. Jaridar Daily Trust ta ce ta so jin da bakin mai jigon amma hakan bai yiwu ba saboda ba ta cikin rashin dan ba faruwar lamarin. Shugaban kwamitin ba da shawara na asibitin Dr. Haruna Liman ya bayyana lamarin a matsayin mara daɗi, kuma rundunar 'yan sandan jihar ta ce tuni ta kaddamar da bincike don kama wacce ake zargin. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku samu akan lokaci. Labaran kenan sai an jima.